in dai ka san kayi alwala kafin ka kwanta, to da ka farka kuskure ne ka zabura ka tashi, da ka farka ka roƙi Allah, in ji manzon Allah, kana roƙon Allah an gama. Annabi ya ce kuma wannan abin da za ka roƙi Allah, manzon Allah ya ce min amri duniya au min amri akhira, ko abin ya shafi al'amarin duniya ko ya shafi al'amarin lahira duk ɗaya ne. Kuma wannan riwayar ta inganta, tana sahihu ibn Majah hadisi na 3145 na ibadar farkawa a cikin dare, kuma kowannensu da irin bayaninsa, kuma ya tabbata daga manzon Allah. To akwai irinsa shine hadisin Amr bin Abasata da kuma Abu Umama al-Bahili. Waɗannan sahabbai mutum biyu suka rawaito hadisin daga manzon Allah. Yana kama da hadisin Mu'az ibn Jabalin. Annabi ya ce ma min abdin, babu mutumin da